Hello bros, my name is Muhammad Ishaq Abubakar. I am from Zaria City. A yau dai ina tunanin zan ɗan yi faɗa da abokaina maza. Kafin daga baya dai za mu shirya da su, za su fahimci ina na dosa. Amma sai yanzu a ce ku saurare ni. A su maza ba su da hankali a farko kenan. Su ko mata su suke da hankali a farko, daga baya za su zama marasa hankali. Bara da in tafi simple. Maza ana haihuwansu ne babu hankali, su ko mata ana haihuwansu ne da hankali huɗu. Shi yasa idan ka tsaya kai tunani ka duba da kyau za ka ɗan iya ganewa. Idan Allah ya ce ya baka mace da namiji, ka ɗan kula da irin yanayin hankalinsu ka gani. Za ga namiji yanayin zirga-zirgar shi da wahayi nashi, za ga gaskiya wannan ba shi da hankali. To amma ita mace duk irin ta yi shekara ɗaya ana rage mata hankali. Shi yasa nake ba mutane shawarar cewa in so samu ne kowa ya aure da wuri. Malam ka samu ka aure a shekara 15, 16, 17, 18, amma ta yi shekara 20. Mene? In dai ba ilimi ba, babu abin da zai taimake ta. Ta yi shekara 20 ko ta wuce ma, to kaga zai zama tana da hankali biyu kenan. To idan mace ta yi shekara 40, hankalin ta fashi kenan kuma. Ilimi kawai zai taimake ta amma ba ta da hankali. Shi kuma namiji in ka kula ma za ga shekara 40 shine hankalin shi ya cika. Ko annabawa ma mursalai duka da ake baiwa manzanci, in ka duba za ka ga da ana ba su ne a shekara 40. Mafi yawan sun ba irin annabi Isa ba, da irin annabi Yahaya. Su ne wa'inda aka baiwa manzanci, aka ba su dai hukunci ba tare da sun kai wa'innan shekarun ba. To, a yanayin zirga-zirgar namiji, in ka tsaya ka duba tun yana yaro, za a gane ba shi da hankali. Abu ɗaya zai taimake shi shine ilimi. Idan ka ɗora shi akan hanya ta makaranta, to shine abin da zai taimake shi. Za ka ga rayuwar shi ta saitu, ta zama daidai insha Allah. Tun yana yaro ya fara ɗaukar hanya sosai yadda ya kamata. To idan mutum shi baya son wahalar tarbiyya, to za ka roƙi Allah ya baka 'ya'ya mata ne. Amma 'ya'ya maza suna da wahalar tarbiyya saboda ba su kai mata jin magana ba. Sannan ko mata sun fi fahimtar karatu, sun fi fahimta. Kawai dai cikakkiyar dama ce ba ta cika samu ba, ba ta cika samun cikakkiyar dama ba saboda ba su da ita, kuma ba za ma su samu. To a wannan rayuwar dai abin nake so na tafi dai simple a kai shine za mu saita da mazan mu dawo daidai. Yanzu za mu warware faɗin da za mu yi da su na cewa da na yi ba su da hankali idan suna yara. To idan namiji ya yi shekara 40, hankalin shi ya cika. Da shekara 10 yana samun hankali ɗaya. In ya yi 20 hankali 2, in ya yi 30 hankali 3, in ya yi 40 hankali ya cika. Ita kuma mace da shekara 10 ana cire mata hankali ɗaya da aka haife ta da shi. In ta kai shekara 40 ba ta da hankali, sai in tana da ilimi shine zai taimake ta. Sabida haka abin da nake so na tafi a kai shine a lokacin da mutum za a haɗa shi aure tare da mace. Yanzu idan a ce zan auri mace, na samu ya shekara 20 kenan misali, ba 20 ba, 17 zuwa dai daga 15 misali zuwa 18, 19, kaga na samu mai hankali 3 kenan. Ni kuma yana da hankali 2 saboda na kai shekara 20 da wani abu da 2. To kaga rayuwar mu za ta ɗan yi tafi simple insha Allah. Saboda in Allah ya taimake ni na samu mai ilimi, ni kuma dama kaga ni almajiri ne mai neman ilimi ne ni. To insha Allah sai kaga rayuwar mu ta zama simple, ta zama daidai, muka samu fahimtar juna. Saboda ina kan hanyar neman ilimi, ita kuma bakin gwargwaro ta taɓa ilimi. Kaga sai kaga rayuwar mu ta tafi simple daidai kamar yadda muke tsara ta. To yawwa a lokacin
lokacin akwai wata tattaunawa da muka yi tare da malam. A lokacin da muka tambayi malam, shin wai malam yanzu ana yawan samun matsaloli a zamantakewa ta aure? Sai muka ce malam kana ganin laifukan na waye? Ka san me yace? Kai tsaye kawai sai yace laifin na maza ne. Laifin na maza ne saboda shi ya tashi fahimta wanda Allah ya bashi kenan cewa laifin na maza ne. Saboda kai ka auri mace baka ma san kai waye ba. Misali kai fahimtar ka ba ɗaya bane da nata, kuma an haɗa ku tare da ita da bata da fahimta sosai na irin sha'awar na rayuwa da yawaita tunani har a fahimci inda aka dosa. Kai da kake da ita kuma ba ta da, kuma aka haɗa ku tare aka ce ku zauna. Okay? To kai baka san waye kai ba. To rashin sanin kai waye kai hakan ne zai sa ya zama duka laifinka ne. Idan na sake wani bidiyo insha Allah zan warware iri-irin wannan, sabida maganar ma da malam yayi ban ce ƙarya yake ba, amma yanzu dai za mu ɗauka cewa laifi kowa yana da shi, macin da namiji. Wani gurin ma za ka samu laifin duka na namiji, wani gurin kuma za ka samu laifin duka na mace ne, wani gurin kuma za su yi tarewa akan laifuka, sabida ɗan adam ajizi ne. Allah ya samu dace, sai mun haɗe a kashi na gaba. Ni ne naku Muhammad Ishaq. I am from Zaria.